Action. Dan fim. Wani dan durin uwa ne ya ce mun dan fim wani dan shegiya ne ya ce mun dan oke kai dauka na kake daga cewa dan an ce dan fim kuma wayo ne kake dauka na dan an ce dan fim durin uwa da yan fim din ta ci durin uwarta me a fim banda tsiya me a fim banda to da waye ce ka je da Alinuhu da Adam A Zangon gaba ɗayan su lokacin da na bada miliyan 6 na za a mun fim na kira su Momu Gombe waƙar da Momu Gombe take ta fariya da shi na masoya ni na sa Sadiya Sadi ta ba ta waƙa malam ba wani saboda ba mutunci a harkar tsiya ce to kai wa ya saka kai ne ka je kana da farar kafa dai kudin ka ya kare sun kore ka wala ka amma ka duba ta ina motar da mu saka da mota ba wani mota ta tunani kuke ta ihu akan da take tashe ni na sa shanawa ya fara sa ta waka idan da so da amana wannan ƙarya ne na Adam ya zango tare na Alinuhu wannan ƙarya ne kuma sannan duk wanda ya ƙara ce mun ɗan fim sai mun samu damuwa dan an ce dan fim dan an ce dan fim dan an ce dan fim kare na mu ya dauka na kake kenan ka mayar da ni ma a to me ba ka ce za mu yi recording ne mu nuna musu ba ka ce kai ne kai za kai ne kaza ba yawa har in ka ce yawa in ka ce mu daina dauka to ƙarya kake faɗa yawa muna faɗa ne mutane su ga cewa da gaske kake to da ka ce kana da mota ina mota sun cinye sun cinye to me wani film kai ka taba yin film tun da kake ina da fina-finai da yawa wanne da wanne akwai telan mata ko a mai daukan ke mana wasa ba sashi suna da yawa sosai kai kare ne da aka bata sallah wallahi amma maganin gaskiya da na san ka gaskiya kana da kuɗi gaskiya kenan kar ai wani boye provision ɗinka katon provision amma yanzu ai da ba ana baka kai kudi yanzu kana nufin ka biyo mata a fim din kenan mata ga ba ka biyo na riga ka san na fi karfin gun matan fim kai mutanen da suke zuwa Dubai to mutanen da suke shiga jirgi Saudiya ka je a tsaya to yanzu kai tsakaninka da Allah ka ne lalata tsakaninka da Allah ta bar Najeriya ta je Dubai to ba business ta je ba iskanci to ai ko iskanci ne ma business din ne ai ko iskanci ne ba business ba ne ruwanci shine business wannan ba gaskiya bane kai dai sun kore ka a film sun ce ba sa yin ka shine ka zo kana zagin su sun fi karfi ni su kore ni kudi na a gindina da kudi na a gindina ni nake kiransu su mun aiki to yanzu ba wani wallahi suna gyara tarbiya suna gyarawa mu mun sani shi film fa da ka gani fa duk yanda ka zo haka zaka same shi ko yawa to suka sa plasma a gidansu ake kallo wannan tarbiyyar yaran su ya gyaru ko ba su ba ya su yi rawa wallahi za su koyi rawa sai mai wallahi ba iskanci bane a harin arziki ne saboda ga zango ya yi kuɗi ga Alinuhu ga Momu Gombe ga Hamisu Bari duk sun yi kuɗi kai dai ka je ba ka da rabo da faraka ba ka shiga gashi sun kore ka wani maganar faraka kore ka suka wani maganar faraka ba ka kaji amma maganar gaskiya in an ce ma da samu ma ko karyawa bane to ai dalilin kenan sai za ka duba ta to yanzu in na baka 200 zaka yabi yan fim yan kamar 200 zan iya sa musu albarka to sa musu albarka sai baka 200 ka sa musu albarka sai ka musu ka bani zan musu albarka amma in dai baka bado ba abin da zai sa ai 300 yau ba za baka 300 ba abin da ko siga ba za ta siya to tsaya kudin garin kwaki 600 ne to za baka 1000 amma ka kira ka ce Alinuhu zango Momu Gombe gaskiya Allah muku albarka sana'a ku ta gari ce sai a baka 1000 kai yabe su ga ta gaganta sabon buga gida Adam ne na'am mun gode